Daga sashen addinin Musulunci na gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma za ku saurari fassarar sallar kuɗubar Juma'a da aka gudanar a masallacin Juma'a na Alfurkan tare da Dr. Bashir Aliyu Umar. Hukumar gudanarwa ta Garanti Hasken Al'umma ce ke ɗaukar nauyin kawowa, da fatan za a yi sauraro lafiya. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد يا مسلمين مجزء الله جل وعلا tsoron Allah shine mafificin abinda mutum ya yi tsororinsa a wannan rayuwa. Babu abinda mutum ya nema ya yi ƙoƙarin samunsa a kowane lokaci, a kowane ƙiftawa, a kowane numfashi, irin abin da zai sa shi ya ji tsoron Allah a wannan rayuwa. Tsoron Allah shine dalilin barin zunubai. Su ku ayyukan sabo da zunubi su ne mafi haɗari ga rayuwar ɗan adam a wannan duniya. Zunubai su ne sababin halakar ɗan adam. Shi ne sababin halaka ga ɗaiɗaikun kuma ga jama'u, ga wato taruka da al'umomi. Allah maɗaukakin sarki ya buga misali a wurare da dama akan yadda Allah maɗaukakin sarki ya halakar da al'ummomi saboda zunubansu. Allah maɗaukakin sarki ya ce da yawa alƙaryatu alƙarni wanda yake mun makkana su mun tabbatar da su a bayan ƙasa fiye da yadda muka tabbatar da ku, muka saukar da sama tana kwararar da ruwa a gare su, kuma muka sanya ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinsu, amma muka halaka su saboda zunubansu, muka tayar da wani ƙarnin daban bayan su. Haka Allah ya buga misali da mutanen Fir'auna da waɗanda suka zo gabaninsa, ya ce sun ƙaryata da ayoyin Ubangijinsu. Allah ya ce sai muka halaka su da zunubansu, muka riƙe su da zunubansu, kuma Allah wato mai tsananin uquba ne. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya janyo hankalin 'yan adam, ya ce waɗanda suka zo a cikin ƙasa bayan waɗanda aka halakar sun wuce, shin ba su shiryu ba ya zuwa ga cewar in mun so sai mu sanya musu musibu saboda zunubansu, kuma mu yinke zukatansu ya zamanto ba sa sauraron wa'azi. To yayin da abin ya kai ga haka, shi kenan koyaushe azaba Allah za ta iya zuwa barabe. Saboda hadarin zunubai ya kasance mafi yawan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da yake buɗe sallah, yake shiga cikin wannan farfajiya ta munajati da Allah, ta sirri tsakanin bawa da Allah, abin da yake shimfiɗa da shi shine neman Allah ya tsarkake shi daga zunubai, neman Allah ya tsarkake shi daga kurakurai. Saboda wannan shine wanda in Allah ya bama mutum, to hakika Allah ya tsirar da shi. Ya kasance in yayi kabbara yana yin shiru, yana kawai lokaci mai tsawo, sai wani lokaci dan kankani. Sai Abu Huraira ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullah, shirun da kake yi tsakanin kabbara da karatu na sallah me kake faɗa? Ya ce ina cewa Allah ka nisantar da tsakanina da zunubai, da tsakanina da kurakuraina, kamar yadda ka nisanta tsakanin gabas da yamma. Allah ka wanke ni daga kurakuraina kamar yadda kake wanke tufa wadda yake farar tufa daga dauda. Kuma Allah ka wanke ni daga zunubaina da ruwa da kankara da ruwan raba. Ka duba irin wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kowace sallar farilla idan ya bude, saboda ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yafe masa, zai hadu da Allah bashi da zunubi ko daya, amma ya nuna mana dan mu al'ummarsa mu sani, mu san muhimmancin neman kariya da tsari daga saba ma Allah da kuma irin mummunan tasirin da zunubai suke yi. Don haka yake neman Allah ya nisanta shi tsakaninsa da kurakurai, kamar yadda ya nisanta tsakanin gabas da yamma. Kuma mamaci cikin addu'ar da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wata gawa da aka kawo ta gabansa, shine Allah ka wanke shi. Daga cikin addu'ar ya ce Allah ka wanke shi da ruwa, Allah ka wanke shi garai-garai kamar yadda kake wanke farar tufa daga dauɗa. Allah ka wanke shi daga zunubai da kurakurai, kamar yadda ka wanke shi daga zunubai da kurakurai da ruwa da tsankara da ruwan raba. Domin duk wanda ya shiga kabarinsa da nauye-nauyen zunubai, to wannan hakika ya ɗaukan makansa wato babban nauyi
sai yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi da shi. Shi yasa babu abinda gatan da za a yi ma mamaci irin a roƙa masa tsarkakewa daga tasirin zunubai, saboda tasirin zunubi bin mutum yake, sunnar Allah ce. Allah ya bayyana mana sunnoninsa ba sa canzawa, don haka mu kiyayi zunubai. Babu abin da muka nema a cikin wannan, za mu nema a cikin wannan rayuwa irin tsira daga gare su. Ibn Abbas yana cewa shi saban Allah duhu ne a fuska, da kunci a cikin zuci, da takura, wato da ɗebewar albarka a cikin arziki, da kuma sanya tsana da ƙiyayya a cikin zukatan bayin Allah ga mai aikata su. Saboda haka abu ne wanda ya wajaba mu yi ƙoƙarin kubutar da kanmu daga gare su. Daga hanyoyi da Allah da manzansa suka nuna mana na hanyar samun tsira daga sabo da zunubai shine mu san girman zunubi, kada mu wulakanta shi, kada mu ɗauke shi wani abu wanda bai kai ya kawo ba. Ibn Mas'ud yana cewa mumini yana ganin zunubansa kamar wanda yake zaune ne a ƙarƙashin ƙaton dutse wanda yana jin tsoron ya faɗo kansa. Fajiri ko wanda ya saba da sabo, shi yana ganin zunubansa kamar wani ɗan ƙuda ne wanda yake ya wuce ta kan hancinsa sai ya bushe shi, yana ganin zai tashi, baya ganinsa akan komai. Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa kuna aikata ayyuka ku a wajenku ba su fi gashi siranta ba, mu kuma a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam muna ganin su suna daga cikin waɗanda suke halakarwa. Daga ciki mutum ya guji wato laifuffuka da ake ganin su ba akan komai ba, ake ganin su ƙananan zunubai ne, domin kamar yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta masu aikata ƙananan zunubai kamar mutane ne da suka sauka a masauki suna tafiya, suka ce kowa ya je ya kawo kirgi domin a haɗa wuta, wannan ya kawo ɗaya, wannan ya kawo biyu, aka haɗa wuta gagaruma. To haka ƙananan zunubai suke, in mutum yana yi haka za su taru har su halakar da shi. Shi yasa ake cewa kada ka wulaƙanta ƙaramin laifi, domin dutse da kake gani ba daga wani abu ya tattaru ya zamanto dutse da girmansa ba, illa daga tsakonkwani. Daga ciki mutum ya guji bayyana sabo, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'ummata suna cikin kariya, suna cikin lafiya daga tasirin zunubai sai masu bayyana sabo. Daga ciki gaggauta tuba kuma wanda yake na nasiha, tuba wanda yake na nufin alkhairi na gaskiya, domin Allah yana son masu yawan tuba gare shi, kuma yana son masu tsarkake kansu. Rayuka a hannun Allah suke, jinkirta tuba shi kansa sabo ne wanda ya wajaba idan mutum ya tuba daga saban da ya yi, kuma ya tuba daga jinkirta tuban da ya yi. Kuma mutum daga cikin sabubban da suke kawo tsira daga zunubai da tasirinsu maimaita tuba, koyaushe mutum ya koma zunubi, domin shi bawa har a koyaushe mai rauni ne, yana yin zunubi ya koma, ya yi zunubi ya koma, to koyaushe ya tuba Allah zai yafe masa har Allah ya bashi istiqama, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani bawa ya aikata laifi sai ya ce Allahumma ighfir li dhanbi, Allah ka gafarta mun zunubina. Sai Allah ya ce bawa na ya san yana da ubangiji da yake gafarta zunubai, kuma yake yin azaba saboda zunubi, na yafe ma bawa na. Ya sake yin wani zunubin, ya sake cewa Allah ka gafarta mun zunubina. Allah ta'ala ya ce bawa na ya san yana da ubangiji da yake gafarta zunubi, kuma yake yin azaba akan zunubi, na yafe ma bawa na. Zai yi haka har sau 3. A na 4 Allah ta'ala zai ce to bawa na ya san yana da ubangiji da yake gafarta zunubi, kuma yake riko da yake azabtarwa akan zunubi, na yafe ma bawa na ya aikata abin da ya so. To wannan ya nuna lizimtar tuba shine zai ba mu mutum istiqama. Yayin da yace ya aikata abin da ya so, wannan bai nuna kan cewar wato ya je ya tashar holiya yana saban Allah ba. Ma'ana yayin da ya zamanto ya dawwama akan wannan, to Allah zai azurta shi da istiqama. Kamar yanda ya yi ma ahlu badr
ya ce ma wanda suka yi yakin Badar, ku aikata abin da kuke so, na gafarta muku. Kaga me suka yi? Sun fi kowa istiqama. Wato sakamakon mutum ya lizumci tuba daga sabo shine Allah maɗaukakin sarki zai bashi istiqama akan tafarki. Daga ciki mutum ya nisanci abubuwan da suke motsar da shi ya zuwa ga sabo, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labarin kissar dan bani Isra'il wanda ya kashe mutum 99 yana neman tuba. aka nuna masa wani mai bauta ya je wajensa. Da ya je mai bautar ya ce ai baka da hanyar tuba, ya cika naɗarin da shi. Sai duk da haka bai yanke kauna ba, ya ce a nuna masa abin da zai yi Allah ya karɓi tubansa. Sai aka nuna masa wajen wani malami. Malamin ya ce kwarai kana da tuba, waye sai ya tsaya tsakaninka da tuba. Sai ya ce masa ya bar garin da yake sabo ya tafi ƙasa mai tsarki, akwai bayan Allah suna bautar Allah, ya tsaya tare da su ya bauta ma Allah. Allah ya ɗauki ransa tsakaninsa da mummunar ƙasar da ya fito zuwa ga ƙasa mai tsarki. Mala'ikun rahama suka zo suka ce ya tuba, saboda haka ya taho ya nufi zuwa ga Allah, ya nufi zuwa ga tuba, don haka yana cikin waɗanda Allah ya ji kansu. Mala'ikun azaba suka ce bai taɓa aikata aikin alkhairi ba, kuma bai kai ya zuwa ga ƙasar da yake zai bauta ma Allah wadda yake tuban nasa zai zamanto mai gaskiya ba. Sai Allah ya turo wani mala'ika ya hukunci a tsakaninsu. Sai ya ce a ƙiyasta tsakaninsa da ƙasar da mugunyar ƙasar da kuma ƙasa mai tsarki, a ga wacce ya fi kusa. Allah cikin rahamarsa sai ya takura tsakanin ƙasa mai tsarki da inda ya mutu, ya nesanta tsakanin mugunyar ƙasa da inda ya mutu, sai ya zamanto ya fi kusa daga ƙasa mai tsarki. Sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Bai taɓa aikata aikin alkhairi ba illa wannan tuba. To aka nuna masa daga cikin abin da zai tsirar da shi daga tuba daga zunubi, ya bar inda yake zaune da abin da zai sa shi ya rinka saban Allah. Shi yasa ake son mutum ya nisanci miyagun abokai da miyagun abokan zama da miyagun waɗanda za su rinka ziga shi akan saban Allah, ya kusanci waɗanda yake za su kasance suna taimaka masa akan bin Allah. Wannan zai sanya shi ya samu tsira daga tasirin zunubai. Daga ciki mutum ya dawwama cikin istighfari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Ya ce shi kansa yana istighfari a kowace rana sau 70, a wata riwayar sau 100. To wannan yana daga cikin abin da ya wajaba mutum ya ɗauki, abin da mutum zai riko da shi, wato a lokacin ya zamanto shine wurdinsa. Da sauran wuraren istighfari wanda mun sha bayan, wanda takanas muka taba hudu ba akan istighfari da bigiransu. Sannan mutum ya biyar da mummunan aikin da ya aikata da kyakkyawa, sai wannan kyakkyawar ta goge ta, kamar yadda Allah ya ce innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da miyagu. Sannan daga ciki mutum ya tabbatar da tauhidi. Duk abin da za a yi, duk juyin duniya da za a yi, kada ka yadda tauhidinka ya gurɓata, kada ka yadda a haɗa kada tafarkin matsafa, tafarkin bokaye, tafarkin wani wanda za ka laru da shi ba Allah ba. Domin Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin hadisi ƙudusi cewa bawana yana cewa ya kai bawana, idan ka zo min da cike da duniya, abin da zai cika duniya na sabo, in dai baka shirka da ni da wani abu, to ni kuma zan zo maka da kwatankwacinta na gafara. Saboda haka in dai ka tabbatar da tauhidi, ka rike tauhidi, to hakika ane maka kaunar tsira daga sharri da mummunan tasirin da zanubai suke da shi. Daga ciki kuma ka lizumci zama tare da mutane nagari, domin mutum yana tare da waɗanda yake so. Sannan ka yi haƙuri kuma ka zamanto mai ƙarfin azima, saboda ba wani abu ne yake sanya mutum ya yi saɓo ba illa biye ma san rai da biye ma wato tattakin shaidan, wanda maganin wannan shine haƙuri. Shi yasa 'yan aljanna ake ce musu ku ci ku sha saboda haƙurin da kuka yi. Haƙuri shine mabuɗin shiga aljanna, yana daga cikin manya-manyan sabubban tsira daga saɓo. To mu ji tsoron Allah bayan Allah,
mu nisanci abin da zai kai mu ya zuwa ga sabo a ɗaiɗaikunmu da kuma al'ummarmu. Wannan al'umma tamu muna gani yanda yanzu barna ta zamanto abin ado da shi. Abin nan ya nema bayan Allah ciwo irin barnar da ake yi a tsakankanin masu riko da ragaman al'umma. Yau an fallasa wannan, yau an bankaɗo wannan cuta, yau an bankaɗo wannan cin amana, yau an bankaɗo wannan almundahana, sai ka ce wato ba amana ake tozartawa ba, wadda amanan nan ita ce sanadiyar fadawar mutum, zamewarsa daga kan sirat. Idan mutum ya hau kan sirat, abubuwa guda biyu su ne suka fi komai halakar da mutum, su zamar da shi ya fada cikin wutar jahannama: ha'incin amana da yankewar zumunci. Zumunci da amana su ne suke tsaye a kan sirati don su tabbatar da mutum ya tsira bai zame ba. To amma yau cin amana ya zamanto abin wato ado da shi. To waɗannan zunubai, waɗannan laifuffuka da ake aikatawa a cikin al'umma, da yake nuna wato rashin tsayuwa na jagoranci da shugabanci akan tabbatar da kan cewa an tsayar da gaskiya, to fa shine yana daga cikin sababin da yake kawo halaka ga al'umma. Kuma abin takaici, yawan waɗanda zaka je waɗannan abubuwa ana bankaɗowa a kansu sai ka ji musulmi ne waɗanda suke kamar yanda muke huduban nan, haka su ma suke jin hudubobi. Ana gaya musu tsoron Allah, ana gaya musu muhimmancin riƙon amana, bal sun yi rantsuwa da alkur'ani akan cewar za su tsare amana. Yayin da kuma ana yi cikin wannan al'umma tana cikin halin kakanikai, tsanance sai da ƙaruwa suke a cikin al'umma sanadiyar waɗannan laifuffuka. Don haka mu tuba ga Allah, kuma lallai shugabanni su tsaya tsaye akan amanar da suka ɗauka. In ba haka ba, idan wannan shine mabudin halakar al'umma, Allah maɗaukakin sarki ya ce idan muka yi nufin halakar da alƙarya, sai mu sanya wato mani'imta, manya-manyan masu ni'ima a cikin al'ummar su rinka fasikanci, sai kalmar azaba ta tabbata, ta cancanta a kanta, sai mu daƙile ta daƙirewa. Allah ka kiyashe mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم نجنا من هذا الوباء واكشفه عنا وعن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا منه يا رحمن، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. اللهم اكشف البلية عن إخواننا في بيروت، اللهم اكشفها عنهم يا رب العالمين. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم أراة فاكسهم، اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك وعنايتك. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في موسمنا، اللهم بارك لنا في زرعنا وضرعنا واصرف عنا أذاهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Fassarar sallar kuɗubar Juma'a kenan kuka saurara daga bakin Dr. Bashir Aliyu Umar, babban limamin masallacin Juma'a na Alfurkan da ke keɓantattun gidajen Nasarawa GRA. Hukumar gudanarwa ta Garanti Radio Hasken Al'umma ce ke ɗaukar nauyin kawowa. Allah ya saka mata da mafificin alkhairinsa.